ni zan je ziyara garin Kano ko zan ga ummi masoyiya mun yi rabuwa a rashin sani gashi an yi sauyi na yanayi. Nasarafi shi ke ɗarsa so cikin zuciya har da ta jingiri, shi ya sanya soyayyar ummi cikin zuciya ta sanya garari. Soyayyar da ummi ta nunan cikin duniya na yarda zahiri, rabuwa ta zo mana kai tsaye a tsawon da zai mana uzuri. Domin yan kuɗaɗe da bani da ummi kike ba zan zarge ki ba. Wata shekara babbar sallah katarin da na yi zan bayyana, na zo daga Abuja ne ranar jajibir ne na tina, na saukar da kaya na yi wanka na huta sai gashi amina ya ce in raka shi sayayya zai yi wa sahibarsa ji dangina. Ya ce babu komai mu yi tafiya gare ni babu sauyin ra'ayi. Habibu Mustapha da budurwarsa surutun su ni ya takuran, na jure gare su ina bayar da amsar da duk suka tambaya. Ɗakin da muke ciki kwai wata waƙuwa na karatun ta hana, da can kai makafe surutu an kabiye su sai kunkwan ana. Muryar ta lokaci ɗaya ta shige ni duk na ji wani sauyin yanayi. Akun a tashi so muka yogi ni da juna har mun kai shakuwa, aure mun kai ta kudurtawa tsakaninmu ba wata damuwa, har ta gaya wa abba da ummanta zato na ta zane karbuwa. Aguna su don wani bawa su kai tare da yare ya taruruwa, ni na gane shi son maso wani cikin zuciya karma kai. Sani ya sa na yi faɗawa tarko na so yake mini razani. Umar ta yi faɗawa mahaifin sai ya ce ta sanar da ni, ya yi alkawar auren dangi ya zai yi wa ummi tintini. Mai hakuri mawadaci ne shi ne ya zame ni magani, wanda na sauke santin da ba rabo jiga ta zanayi. Ƙarshen tika ciki shi ne tik wanda an kaba bai aure ta ba. Kukan kurciya fa jawabi ne ga mai hankali ko da gaba. Hausawa sukan ce allura cikin ruwa ba zai wuce mai rabuwa. Wani can daban ya aure ta lamarin daban zato nasa ba.